Muhimmanci ga duk wani makallaci kuma mabibin shirin fim ɗin sanda, ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko nan tasha tamu, ku yi mana subscribing, liking da kuma comment. Ta nan ne da zarar mun saki duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Ba ma iya wannan shiri ba, har sauran fina-finan gane duka za ku ga muna iya bakin ƙoƙarinmu. Muna kawo muku dukkan wata sanarwa da muka san za ta ilmantar da ku, nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa. To ku ci gaba da mana subscribing, liking da kuma comment. Mun gode. Kuma wannan shiri na fim ɗin sanda shiri ne da ake ɗora muku shi a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ki sake a ba ku labarin ci gaba. Wannan shirin da ya daɗe yana ilmantar da ku, nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa. Mun gode ƙwarai. Kuma kamar yadda muka faɗa muku, ba iya wannan shiri ba, har sauran fina-finan kane baki ɗaya. Na kuga muna ɗora muku don mu ga mun kawo muku dukkan wata sanarwa da kuma dukkan wani cigaba na shirin fina-finan kane baki ɗaya. Mun gode matuƙa ƙwarai.